kansa ya za a yi ɗan adam wanda Allah ya yi masa hankali da komai ababen da Allah maɗaukakin sarki ya haramta wanda cutarwa ne a tare da jikinsa ko hankalinsa, kuma kai a matsayinka na musulmi ka ga yana aikata wannan abin ka bar shi ci gaba da tafiya wannan rami ne. Shi yasa sai a yaƙe su don su daina wannan ɗabi'a ta dabbanci. An fahimta ko? Akwai wani sahabi ana ce masa Usman bin Mas'ud, manzo Allah yana ce masa akhi min ar-rada'a, dan uwana na shayarwa, an shayar da su tare da shi da wanda manzon Allah. Usman bin Mas'ud tun kafin a haramta giya ya daina shan giya. Aka tambaye shi me yasa ba ka sha? Yace ya za in sha abin da zan shigo cikin ƴaƴana da matana da sirkai in dinga timbele in faɗi maganganun da ban san na faɗe su ba. Ko yanzu ba giya ba, mutumin da ya je dan kurba wannan kwalbar ta totalin ko wani abu, da ya zo ya ga tinkiya sai ya azaba basa ce sai da kusa ya gode ta, saboda bai san me ike yi ba. Kuma da yawa za ga ana hira da saurayi wai zai ga ce ni ban taba shan giya ba, amma duk wani sirar suwa to ai ɗaya ne, da wanda ya ɗau kwalbar giya isha da wanda ya je so totalin ya kurba isha, dukkan in sun samaye hukuncin da za a yi wa mai giya shi za a yi masa, domin annabi ta yi kullum muskirin ne, duk wani abu da zai samaye haramu. Amma saboda wa'azzukan malamanmu na da, Allah ya ji kansu, abinda suke cewa kan uwan laifi ita ake ba wa mummunan mai zunubi, amma duk wasu ƙananan kayan maye ba a ganin cewa laifi ne. Wallahi da giya da wiwi in dai za ta buga tana bugarwa da ya taka da suna su totalin duk wani abu da kwaya, in dai mutum zai sha hankalinsa baya jikinsa. Kwayoyin yanzu ma sun fi giya. Da akwai kwayar da yanka sha sunanta Kano ba kowa, mutum ya gani yake titi fetal kawai sai yadda ya so zai yi. Illar da take tafi illar da giya take yi.